Assalamu alaikum ‘yan uwa, ina muku fatan alkhairi na wannan gida KT Kankiya TV. Da Allah idan yau ne zuwanka na farko wannan gida, to da Allah ka daure ka danna mana ƙararrawa kuma kai mana like. To kamar yadda muka faɗa muku za mu ci gaba da kawo muku sirrikan itace. To yau muna ɗauke da sirrin itaciyar turare. Itaciyar turare wata itaciya ce, wasu kuma suna kiranta da dogon yaro, wadda za ka ga mafi yawanci ana yin fal da ita. To game da ganyenta ne muka kawo muku bayani ga mai fama da tari har yana ganin jini, to zai samu ganyen turaren nan ne da tafarnuwa da kanamfari ya dafa ya riƙa sha, in sha Allahu zai rabu da shi. Kar ku manta ku danna mana subscribe da liking KT Kankiya TV.